yana daga girman manzon Allah da martabarsa da falalarsa idan ya zamana daga cikin tufansa mutum ya ɗauki wani ɓangare ya rage masa daraja, kayan fa ake magana, ya ɗauki wani ɓangare ya rage mai daraja ko ya ƙasƙanta shi da wani abu, to abin da za a yi masa hukuncin da ya hau kansa, in ji alƙali Iyad. To shi wannan mutumin a kirawo shi a nuna masa kuskurensa, idan ya ce ya tuba to za a yanke masa hukunci na kisa, in kuma bai ce ya tuba ba za a yanke mai hukunci na kisa, amma kuma ba musulmai ne za su yi mai wanka su yi mai jana'ida su kai makabarta ba. In kuma ya tuba za a yanke mai hukunci